audioblog.com. Bincike na da nazari na gane soyayya, ina amince na baki kauna ki bani yarda. A bincike na da nazari na gane soyayya, ina amince na baka kauna ka bani yarda. Dama ana cewa kyawun tafiya a wai gogida, zan yi kewarki da kin tafiya na kwana guda. Zan kula da haƙƙinki, min yi aure ki zama shaida. Dukan kulawa zan baki gata ki bani yarda. Na kira ka jan zaki, koko na kira ka gwarzo ne. Zan kira ka sarki, mai mulkin zuciya ta kai ne. Ba wani bayan ka, in har da akwai kazami ne. Ni zuciyata ba mai shigarta, sai kai ka yarda. Bincike na da nazari na gane soyayya, Ina amince na baka kauna ka bani yarda. bincike na da nazari na gane soyayya, Ina amince na baka kauna ka bani yarda. ne bincike a soyayya tun daga zamanin Adamu. Na bi tarihi, ashe soyayya ya samar da mu, sai mu da muke junanmu, su zo su gaje mu. Zan baki toshi ki bani kauna na baki yarda.